to me ya kawo wa'ansu suna rantsuwa su ce me shi ne nace me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma'ana kana gyara akida kenan akwai mas'aloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa ba duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka salla da bin da zaka an fahimta to sai shaitan ya zo ya kara ma karfin zuciya kaman kana son ka yi wani gyara wata gyara a cikin addini kana so ka gyara aqida to masu rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ayi maganar sa haka kai tsaye ai ba za a je Madina don ziyarar manzon Allah ba alhazai sai dai a je don ziyarar masallacin Annabi sa'an nan daga baya a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana ka san ma'anar wannan maganar ma'ana tun daga Makka ka hada fada tsakanin alhaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ka ce ya kudurce kar ya je da niyyar zashi ziyarar manzo Allah da ziyarar masallaci za shi duk duniyan nan kuma duk inda ka tashi za ka je Madina ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abin da ya samu daraja wajen Madina kanta darajar wa ta samu masallacin darajar wa ya samu rawdan kanta darajar wa ta samu to sai ka ce a'a in za ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi baya yiwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce zaka gaje ka zarci manzo Allah ba ka ce ba manzo Allah zan je ni zan je ziyarar masallaci ne kana tafiya minti 30 awa ba manzo Allah zan je saboda an ce maka in kai haka kai shirka ba haka bane ba kuma wanda yayi haka akan cewa ba daidai bane ba shirka yayi ba an ce kar yayi kaza yayi shine yayi sabo in ka tashi da safe zuwa yamma sabo nawa kake yi to me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana daukar da zafi da zafi da zafi saboda duk yadda kai shedan yana so har cikin ibada shedan yana so zai ma illa ne an fahimta to shi yasa shi ga ba a girman abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai maulidi bid'a ne ai shirka ai kaza duk wayannan maganganu da ake faɗa a'a ibn taymiyyah kansa sai da yace duk da cewa maulidi bid'a ne amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin littafi na karanta daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana to su Hamid Faki imamu ma asar sunna na Madina suke da zafin sunna a Madina suka ce a'a ba haka nan bane an fahimta to bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa da yawa duk ba abin da ke tayar ma hankali shi bid'ar maulidi ka san abin da shedan ke nufi da wannan duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi an fahimta me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara me yau ce to in ka ce aikin su kuskure ne ce to amma sun ce suna son manzon Allah ne kai son manzon Allah kaza amma ai kaza har yazo ya kai yana ta maganganu da yawa kowa yanzu YouTube da Facebook da social media kowa ya zama malami ke da ku ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne ba ku taba ji ba ai kun fahimta da abin da to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah menene falalan wurin wanga da muke suke bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin nan inda muke yanzu kamar yadda muka sani shine masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wuri ne wanda yake
a cikinsa akwai inda a sammai da kasai da ko ina ma watan Allah a sama da ƙasa da ko ina ma bai wuri kamar wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance ba. Waje ne wanda Allah subhanahu wataala ya zabe shi, aka yanko fuloti daga aljanna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ingantaccen hadisi, baina baiti min bari rawdatun min riyadil janna. Wuri ne wanda yake nan ne wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, nan ne ya kai ya kawo, nan ne in kai kowane waje ka tsaya a wajen kai shi'urin cewa wani lokaci fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayawa a wannan wajen, ko ya taɓa zama a wannan wajen, ko ya taɓa wucewa ta wannan wajen. To babu wani waje wanda kuma ya kai irin wannan wajen daraja. Shi yasa Imam Malik Allah ya kara masa yarda da hadisi ya ce salatun fi masjidi hada bi alfi salatin mimma siwahu min al-masajidi illa al-masjid al-haram. Sai ya ce ai shi a wajen sama to har shi al-masjidul haram din shi kuma masallaci sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ma sallah a ɗakin Ka'aba shi kuma sau 10. Saboda za a iya cewa ibada a wannan wajen babu wani waje wanda ibada ya kai a yi ibada a wannan wajen. Wuraren da Allah subhanahu wataala ya halitta kamar yadda Imam Malik Allah ya kara masa yarda yake gani. Kuma ma dai mu gaba ɗaya dalilin mu kamar yadda shehin mu Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yarda yake faɗi, muradu hajijil bakhirati jami'ihim jananun wa azwajun min al-huri wal khawal hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzila ardan kana fiha wa dha bajal. Mu muna zuwa nan kawai dan mu ga wannan wajen a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tsayawa a wannan wajen. Wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba kallon wannan wajen da idanu. Wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bi ta wannan wajen. Babu wani abu wanda ya kai wannan girma da daraja a cikin zukatanmu. Mun gode Allah subhanahu wataala ya karba mana, ya azurta mu da ni'imtuwa da ni'imomar aljannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa arkulu jannatin na'imi wa lam amut. Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya azurta mu da hajjin mabrura. Allah ubangiji ya sa mu koma yadda Allah subhanahu wataala yake so ga hajji da take karɓaɓɓiya a wajensa subhanahu wa ta'ala. Kuma muna gaida ƴan uwanmu gaba ɗaya wanda suke gida, muna masu fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ba su sami daman Allah bai azurta su da ni'iman hajjantan ɗakinsa ba, Allah ya ba su iko. Allah ubangiji ya zaunar da kasashen mu lafiya, ya yalwata arzikin mu, biya ma ƴan uwa dukkan bukatun su alkhairi alfarman mai wannan wajen ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Wanga shine Sheikh Makari, limamin babban masallacin Abuja. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.